Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraronmu za ku ji yadda wani ma'aikacin Kedko ya kashe abokin aikinsa a jihar Kano. Wanda ake zargin ya shaida wa 'yan sanda cewar marigayin ya karɓi kuɗi a hannunsa har naira miliyan 3. Amma rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta kama wani mutum mai suna Sadiq Zubairu bisa zargin kisan abokinsa Bello Bukar Adam, wanda ma'aikacin kamfanin rarraba wutar lantarki na jihar Kano ne, wato Kedko. Turkashi masu sauraron mu ku gyara zama domin ku ji irin bayanan da wanda ake zargin ya baiwa 'yan sanda yayin da suke bincike akan yadda suka kashe wannan bawan Allah, da kuma dalilin da suka bayyana na cewa shine wanda ya sa suka kashe shi. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun dora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. Tuga cikakkiyar rahoton. Sadiq Zubairu, mai shekaru 35 da ke zaune a unguwar Hotoron Nasarawa, ya shaida wa 'yan sanda yadda shi da wasu da a yanzu aka baza komar kama su suka yaudari abokin aikin nasa, suka lakaɗa masa dukan da ya yi ajalinsa. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya rabawa manema labarai a ranar Alhamis. SP Haruna Kiyawa ya ce a ranar 5 ga watan Mayu ne rundunar 'yan sanda ta samu korafin batan Bello Bukar Adam, mai shekara 45, wanda aka ce ya bar gida tun ranar 4 ga watan Mayun da muke ciki. Sanarwar ta ce a yammacin wannan rana ce kuma 'yan sanda suka samu rahoton tsintar gawar mutumin, wanda aka jefar a ƙauyen Beci da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso da ke birnin Kano. Ya ce nan take rundunar 'yan sanda ta tura tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin DPO na ƙaramar hukumar SP Mustapha Abubakar, inda suka ɗauko gawar zuwa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. A nan take rundunar 'yan sanda ta kaddamar da bincike tare da kama wani mutum mai suna Sadiq Zubairu, mai shekara 35 da ke unguwar Hotoron Arewa, bisa zargin aikata laifin. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce a lokacin da 'yan sandan ke tuhumar wanda ake zargin, ya amsa cewa ya haɗa baki da wasu mutum biyu wajen fito da Bello, wanda ya kasance abokinsa ne daga gidansa. Sadiq ya shaida wa 'yan sanda cewa da kansa ya ɗore Bello, inda suka rika dukansa da sanduna da ƙarafa masu kaifi a kansa da sauran sassan jikinsa har sai da ya ce gagarin kunan. Bayan ya rasu ne suka sanya shi jikin boot ɗin motarsa tare da jefar da gawar a kan titin Eastern Bypass a daidai ƙauyen Beci, inda suka gudu da motar ƙirar Toyota Corolla 2015 da kuma wayar marigayin, kamar yadda sanarwar 'yan sandan ta yi bayani. Haka kuma wanda ake zargin ya shaidawa 'yan sandan cewa dalilin su na aikata hakan shine marigayin ya karbi kuɗi har naira miliyan 3 daga wajensa da nufin zai sama masa aiki, amma sai daga baya ya fahimci cewa marigayin ba zai sama masa aikin ba. Kan hakan ne ya haɗa baki da wasu mutum biyu domin halaka shi tare da yin awon gaba da motarsa, inda suka ɓoye ta a wani gareji da ke unguwar Hotoro. Kiyawa ya ce karawa da cewa an samu nasarar tafke Sadiq Zubairu cikin gaggawa bayan kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel ya tura tawagar yaƙi da masu garkuwa da mutane ƙarƙashin jagorancin SP Aliyu Muhammad Awal, da aka baiwa umarnin cika aikin cikin sa'o'i 24. SP Gumel, wanda ya bayyana takaicinsa dangane da faruwar wannan lamari ta da jajantawa 'yan uwan marigayin, ya kuma baiwa jama'ar jihar Kano tabbacin cewa za su ci gaba da jajircewa wajen tsaron lafiya da dukiyar al'ummar jihar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraron mu, ku ji yadda waɗannan ma'aikata abokan juna suka kashe ɗan uwansu. Muna fata hukumar 'yan sanda za su ɗauki hukuncin da ya dace akan irin waɗannan mutane waɗanda suke kashe mutane babu gaira babu dalili, sannan kuma babu imani.
muna fata Allah madaukin sarki ya ji kansa ya yafe masa. Su kuma sauran mutum biyun da ake nema muna addu'a Allah madaukin sarki ya tona asirin su. Muna fata Allah madaukin sarki ya kare mu daga dukkanin wani shari da dukkanin wato wani abu wanda zai tada hankalin al'umma. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Bisalam, ku ta lafiya.